أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عدن الله أجرنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا ميك أدكم قديا جا الله سبحانه وتعالى وند حدا مو أونا ساهر من البركة بدونكم بسيدة مكارة مجونة مفهمتا أتكين الدين المسلنشي مكاري جونا مد علمي نا الدين المسلنشي wanda idan masu sauraro ina an shayin magana kan cewa ila naji daga bakin wasu suna cewa ina malam Nura dai zo yi karatu ne ko ba dai zo ba, to yau sai nace bran dan bukan wata mas'ala ya gajiruwa dan yi magana akan ta kafin lokacin da dan zo in yi karatu me sunan karatu gida. Amma yau insha Allah ta'ala kawai dan bukan wata karamin mas'ala ce wanda shi kamar yadda malam Munir Koza Adamu Koza yake hakaitowa yake kokarin ya bi diddigi na karatun malam shi a tunanin sa yana ganin ilimi yake kawowa, to ni kuma dan duba ababin da ya kawo in gani ina da tashewa a ciki, kuma abin da dan faɗa din shi zai iya bada amsa akan su ko ba zai iya bada amsa akan su ba. To waɗannan al'amura ne zan bi a hankula. Wata ƴar mas'ala ce dai kwara ɗaya kawai, haka ma ina da sauri ne kawai banda ma wani cikakken lokaci kawai dan bukan wata ƴar mas'ala ce dan yi muku magana akan ta kafin lokacin da dan zauna domin karatu akai insha Allah, karatu wanda ila zai iya amsa sunan karatu, amma yau da insha Allah mas'ala ce a gajeruwa a gurguje. Idan masu sauraro basu manta ba, malam Munir Adamu Koza akwai karatun da malam ya karanto daga cikin littafin diwanin Shehu Atiku, wanda shi malam Munir yake kokarin cewa wai malam yayi ha'inci. Ha'inci ne malam yayi ko jahilci? Haka ya faɗa sunan maudu'in kenan, ha'inci ko jahilci. To duk wanda bai san me karatu ba yana iya tunanin, saboda haka ga maudu'i a sa maudu'i wanda dai ja hankalinka, amma idan ka saurari maganar idan har kana da haske na ilimi ko yaya ne sai ka cewa maudu'in da shi mas'alar da ake tattaunawa a ƙasa sai ga ba su da alaƙa da juna, ko kuma shi ita kanta maudu'in ma akwai ha'inci a cikinta, maudu'in ma kadan kansa karan kansa ma akwai ha'inci a ciki. Saboda mas'ala ce wanda ya zo ya bi ta kanta ya ce kuskure ne, amma ya kasa kawo sanadin shi kwara ɗaya da ke nuna cewa abin da shi ya faɗa ɗin daidai ne. Sannan shi malam a cikin littafi ya karanta, littafin nan kuma bahasi ne aka yi na magister, bahasi ne, thesis ne na master's degree aka yi a jami'ar Bayero karkashin kulawan professor, karkashin kulawan al-ustadu doktor Abubakar Balarabe. Professor kenan Abubakar Balarabe karkashin kulawarsa aka yi wannan bahafin. Kaga kenan bincike ne aka yi na ilimi, wanda ma'abocin wannan littafin wanda ya tattaro waɗannan waƙoƙin ya kawo su ne domin ya samu wata martaba, wani martaba na magister, martaba na master's degree. To kaga kenan dole za a bididdigi a kula, sannan kuma da ya zo ɗin ƙarƙashin kulawa tawa ta professor, wanda wannan professor ɗin ya biya tantance abin da shi wannan ɗalibin zai kawo, ya yi mai irshadat. Sannan shi wannan ɗalibin kafin professor ɗin ya mai irshadat ya koma zuwa ga diwanin ya yi bincike iya bincikensa. Sannan kuma yanda abin da dai yanke mana shakku akan cewa abin da ke cikin nan ya fi zama yaƙini, saboda abin sama da abin da shi malam Munir yake hakaito mana shi abin da marubucin littafin ya fara kawowa, abin da marubucin littafin ya kawo dangane da littafin a farkon yanayi, inda yake cewa a daidai shafi na 8 yake cewa mawdu'ul bahf, ma'ana topic din bahfin, me yasa ya zaɓi topic din bahfin. يأتي ولقد آثرت أن يكون موضوع هذا البحث الشيخ أبو بكر عتيق وديوانه نافي في تيكسنشي موضوع ونن بحث يكسنشي شين الشيخ أبو بكر عتيق دا ديوان نسا نافي في تونا ميزا في تونا
sai yace din ya kasance hadiyyat wannan diwanin shine hadiyatul ahbab wal khallan nazaran li kauni diwan nuskhatan wahida. Me yasa ya zaba hakan? Lura da kasancewa wannan diwanin nuskha ce, copy ne wanda aka yi kwara ɗaya kenan a ajiye. Copy din kwara ɗaya ne, ma'ana ba sai ya sha wahala ba, ya je yawon nan ya nemo makhtutat din, ma'ana wanda aka yi manuscript din wanda ba a riga an buga su ba, ma'ana wanda malamin ya rubuta da hannunsa ko wanda aka yi sama'i daga wurinsa aka rubuta, maimakon ya je yana neman diwanin kalaka. Duk wanda ya san diwani dai wani yana rubuta waka ne a wani wuri wanda kai yake rubuta wasu ne suka kofe, kaga dole dai sha wahala idan ya kasance a rarraba suke. Amma sai ya ce abin da ya sa ya zaɓi wannan saboda kasancewar shi littafin wuri ɗaya yake, ma'ana ba a yi wani wahala da shi ba, a wuri ɗaya yake, kawai dai ɗauko ne ya yi dirasa a kai. Sice haifu ta makantu min alhusuli alaiha mubasharatan ba'da wafati shaykh, ta yanda na yi ƙoƙarin samun wannan diwanin mubasharatan kai tsaye ba'da wafati shaykh, bayan rasuwan shi wannan malamin. Walam ta'abath biha aidi ruwat, sannan kuma hannun marwaita wannan diwanin daga wurin wannan malamin da ya rasu ba a samu marawaita sun yi wasa da hannunsu a kai ba, ma'ana diwanin bai yawo a hannun marawaita ba, ban sa a samu wannan ya ɗauka ƙila wannan ya rawaito kaza, wannan ya canja kaza, wannan ya kaza, wannan ya kaza, a'a ya same su yanda suke ne. ولذلك سترى أثناء قراءتك لهذا العمل المتواضع أن جانب الدراسة هو شرح الغوامد والرموز في المصطلحات الصوفية يغلب كثيرا على جانب التحقيق للسبب الذي ذكرت لك آنفا السابقة. يتي شي سادها دراسة سريعا بما تبع بيتكم با yace bai kokarin tahqiqin baitukan ba, saboda ya ruwaito shi ne da bayan wafatin shi malam kai tsaye ba a samu cakuɗaɗɗeniya ba, ba a samu wasu sun zo sun sanya mai diwanin hannu ba, don haka sai kasance janibin cewa anna janibar dirasa wa sharh al-ghawamid, janibin da wannan bahasin yayi alakari da shi shine janibin dirasa, yayi dirasan abin, sannan kuma yayi sharhin abu kalmomin da suke da wahala war rumuz, da kalmomin da ake dan ishara da su rumuz na sufiya. Duk wanda ke karanta da wannan littafin sufiya yasan suna da rumuz. Yace fil mustalahat as-sufiyya, rumuzin a cikin mustalahat na sufiyya. Yace wannan shine abin da yaghlibu kathiran ala janib at-tahqiq, wannan ya galaba, wannan shine fi yawa akan abin da yi ala janib at-tahqiq, bi fuskanci janibin tahqiqi ba, saboda wannan yana da masaniyar cewa hannaye ba su hau kai ba, dan haka balantana a ce an cakuɗa wannan baitukan. Wannan ne zai nuna mana idan muka koma muka ga abin da malam ya kawo, malam ne akan gaskiya dangane da abin da ya kawo, kuma su waɗannan da suke da'awar cewa ai ga yanda abin yake, saboda kila ka dan san wazani na baiti sai ka canja wani abu da kake ganin cewa ai ga, kuma a tunanin ka kai ba ha'inci kai ba, malam ne ya ha'inci, shi da ya karanta asalin abin da aka buga karkashin kulawar jami'a, karkashin wannan israfin professor, sannan ya zauna a gaban senate shi marucin littafin ya kare shi, kuma har ya samu matsayi na magister da shi, kuma ya ga sababin shi ne ya kawo. Kai ina sababin da cewa wancan abin da ka canja din ba haka bane, waye ya faɗa maka, daga wurin wa ka ji, shi a wurin wa ya ji, shi kuma wannan kamar a matsayin mutum na biyu ne tsakanin shi da malamin. Amma saboda tsabar rashin adalci sai ya zo ga cewa malam dai jahilci yayi ko ha'inci, yanzu anan wane ne maha'inci, wane ne jahili, wane ne bai san usdubi na bincike ba? Ina ganin kila baka taba bincike a jami'ar ku ba, shi yasa baka sanya ake bincike ba, baka sanya ya ake zama gaban senate a kare littafi ba wanda mutum, ko kuma a kare bahasin da mutum ya rubuta ba, ko kuma baka sanya ya masu israfi suke israfin bahafi ba, shi yasa ka zo ka faɗa abinda ka faɗa, masu sauraron ka kuma ba su sani ba kila, shi yasa suka yarda da abin da ka faɗa. Wannan ke nuna cewa marwayacin littafin da kansa, ko kuma wanda ya yi dirasar littafin da kansa, yake cewa ga abin da ya sa, walam ta'abath biha aidi ruwat, hannayen marwayta ba su bi ma ta kan littafin ba, ba su yi wasa da littafin ba, balantana a samu canje-canje. Don haka cewa wai maqamatul wannan cewa da aka yi anbiya, wai anbiya ne shi ya ce auliya, wannan abin da malam yake a kai da abin da ke cikin littafin nan shine al-aslu, sai idan ka kawo mana dalili muqni
wanda dai saukar da mu daga kan wancan ya kawo mana wannan in ba haka ba kai ne mahainci kai ne baka da dalili kai ka kawo mana da ka mu da littafi a littafin muka karanta kuma ko a littafin ka haka ne sai dai idan kai ka canza dan haka sai mu je zuwa ga abin da shi yake da awar cewa malai ya faɗa kuma wai ba haka bane abin da malai ya karanta shine maqamatu kullil anbiya'i aliyatun maqamatu kullil anbiya'i aliyatun ina a karkashin baharin da yace aslaqul jawari fi madhi khatimil akhtabil akabir wa dhikru ashabihi dhawi sirri al bahir a karkashin wannan baitin inna wanda yayi bahasan littafin kishi da haddatha shaykh abu bakr atik fi hadhihi al qasidati an manaqib shaykh ahmad al tijani wa ashabihi wa al tariqati al tijaniya malan anan shaykh abu bakr atik yayi magana a kasirar sa dangane da girma ko matsayin shaykh wannan ahmad al tijani da sahabbansa a cikin tariqat tijaniya ma'ana matsayin su fifikon da suke da shi akan sauran mutane dan haka sai mu karanta abinda shi Sheikh Atik ya rubuta abinda aka rawaito daga wurin shi ba abinda wani saboda yana so ya wanda da hankalin kai ba a hankalin mutane ba ya kawo ya ce ga yanda yake kai da kace ga yanda yake faɗa mana a wurin wakar waito wai ya faɗa maka haka to shi ma yaje bincike mar me yasa ƴan tijaniya har yanzu ba su rubuta littafi akan wannan ba domin gyara wannan sai dai kawai su dinga hakaito mana da baki su faɗa mana su dauko makhtutat faɗa mana gashi a yanda yake a makhtutat su nuna mana mana kai ka dauko ka nuna mana ko wani ya aiko maka hoton makhtutat ka dora mana ka ce ga yanda yake a cikin makhtutin amma kawai har kawai da'awa da kai ga abin da ya bi karkashin bincike kai waye ya bincike ka ya tabbatar da abin da ka faɗa daidai ne wannan kuma marwayacin wannan littafin bincike yayi da haka abinda malam yace anan shine abin da ke cikin littafi shine shine al-aslu mu dauka ma maganar ka gaskiya ne da ka ce wanda ya karanta al-aslu ha inci yayi ko da ka ce a kuskure ne an samu kuskure a matba'ar ba haka al'amarin yake ba ga yanda yake daidai suka ce ba ha in ba za ka kira shi ha inci ba in har kai adali ne cewa da kai kuskure malam yayi amma sai ga girmama abin ha'inci ne to mu da kai wane ne ha'inci mu da muke kan asali waye ma ha'inci Allah subhanahu wataala ya shirye da mu Allah ya sanya mu masu fadan gaskiya ko da masu jin gaskiya sannan mu bi gaskiya ga abinda malam ya fada ana kuma abinda ke cikin littafi abinda ya bi karkashin bincike na ilimi a karkashin jami'a ta Bayero karkashin Sheikh Abubakar Balarabe Professor Abubakar Balarabe shi ya ishrafin wannan bahasin sannan wanda yayi bahafin yace ya dauko wannan makhtutat ya dauko wayannan qasaidin hannayen marwaita ma ba su hau kai ba balanta nasu cakuɗa shi sai yace maqamatu kullil anbiya'i aliyatun maqamu abi al-abbas a'la wa akbaru maqamat matsayin da kullul anbiya'i dukkan annabawa suke kai abinda aka rubuta kenan kai idan ka ce ba haka bane kawo dalilin ka maqamatu kullil anbiya'i aliyatun dukkan matsayin da annabawa suke da shi masu girma ne suna da matsayi madaukaka haka aka ce a littafin maqamu abil abbas amma bil muqarana idan za a qarana su za a kwatanta su da matsayin abul abbas ma'ana at-tijani tunda baitin an yi domin yabansa ne sai ya ce maqamu abul abbasi amma matsayin abul abbas a'la shi ya fi daukaka wa akbaru shi ya fi girma wannan shi ne abin da yake cikin littafi abin da aka rawaito karkashin bincike kai kawo naka ba ya bincike naka wa ya faɗi naka a wurin waka rawaito kawai sabida kawai ka san kila wannan taf'ilat baiti shikenan sai ka daura wani abu da kake gani to shikenan bari mu duba mun ji haka ne duk wanda ya san yanda ake rubutu ya san huruf na rubutu al-anbiya'i aka ce fa alif allahu alif da lamun da alif sannan nunun sai me sai ba'un sai ya'un abinda yake a farkon kalmar alif nunun ba'un sai ya'un sai maddal alif sai hamza nunun da ba'un din
shin kana nufin wurin rubutu wa'un din ne in ma mu dauka ma kuskure akai wa'un din ne kama da nunun na anbiya'i eh sannan lamun na gaban wa'un din sai yayi kama da ya'un anbiya'i ba ai sai kama da ba'un shi kake nufi wa'un yayi kama da nunun sannan kuma lamun din sai yayi kama da ba'un haka kake nufi a wurin rubutu sa hankali ba ma'ana shi da yaje kofowa sai yayi kuskure sai ya kalli ba'un ko nunun a matsayin sai ya kalli wa'un a matsayin nunun jifa ya kalli wa'un a matsayin nunun sannan sai ya kalli me sai ya kalli lamun a matsayin me a matsayin ba'un dan Allah duk mai karatu ya tsaya ya saura da yaji ya kalli me nun ba'un a matsayin me a matsayin lamun dan Allah ji ba inda za ka ƙara fahimtar cewa ha'inci akai kawai ya ga tafilin ya hau shikenan auliya'i aka ce ba anbiya'i ba to mun ji ina sanadinka al isnadu min ad-din walaula al isnad la qala ma sha'a ma sha'a isnadi na daga cikin addini da ba ne isnadi ba da duk wanda ya gada ma sai ya faɗa abin da ya gada ba wa ya faɗa haka sannan kuma a cikin wannan qasa'id din akwai fa kurakurai waɗanda za sun ci karo da ka'ida ta shari'a sun ci karo da ruhi na shari'a sun ci karo da ruhi na shari'a ba ɗaya suke ba nan ga baki ɗaya ha'inci aka yi mai ilimi ha'inci aka yi ma shari'a aka ringa ta girmama wani wanda babu dalili ko ƙwara ɗaya akai duk abin ba yana ginuwa ne akan waccan matsalar da muka je muka warware a sarki zaki kan cewa ana ganin annabi sallallahu alaihi wasallam kiri da muzu shi suka iya da ba cewa wai hadisin baya nuni akan cewa ana ganin annabi kiri da muzu wanda mun je mun warware shi a can gabaki ɗaya da wai da suka ji ruwan dalilai hadisan da suke zuwa suke nuna cewa wannan abun ba haka bane hadisai na Abu hadisi na Abu Hurairah ga wasu hanyoyin hadisin isnadi ɗaya ne da irin na Bukhari da irin na Muslim da irin na Sunan Abi Dawud duka isnadan ga yanda suke muka hada su sai muka fassara abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da abin da yake daidai da wanda aka rawaito daga Abu Hurairah sai suka koma suna cewa wai ai ijtihadi ne to al ijtihadu la yanqudu al ijtihad ijtihadi ba yawar ijtihadi fa menene duka ijtihadi ku duka mujtahidi musibi ne dan haka ko ma ba musibi bane to ba a san wanda ya kuskure ba majhuli ne dan haka kowa ya rike nashi la yanqudu al ijtihadu al ijtihad la yanqudu al ijtihad al ijtihad la yanqudu al ijtihadu al ijtihada a haka ka rike hadisi kwara daya a babi daya baka zagaye sauran hadisan da suke cikin babin ba kace ka ijtihadi to ko ma ka ji me Imam Sayyuti rahmatullahi ta'ala alaihi da Ibn Najim al-Hanafi yake fada a cikin wannan al-ashbah wan nadhair nasu miske fada ka koma ka gani wurin malaman fiqh din da suka fadi wannan ka'idan me suke fada dangane da ijtihadin da akai akan shirme la ibrata bil ijtihadi al-bayyin al-bayyin khata'uhu babu ba a la'akari da ijtihadin da kuskuren shi a fili yake wannan baya shiga karkashin wannan shi yasa Usman malamai suke cewa walaysa kullu khilafin jaa mu'tabaran illa khilafun lahu hazzun min an-nazar ba kowane sabani bane ake waiwayen sa ana waiwayen sabanin da yake da dalili yake da asali wanda da yake ginuwa akai ihtimalin shi na da karfi shine ake la'akari da shi ba kowane shirme ka kawo kace wai ai sabani bane shi yasa a lokacin sai nake tambayar su nake cewa shikenan yanzu dan in me cewa kowa Allah ne yace shi ma yana dalili kana ganin ba su dalili ne cewa suke suna dalili a cikin Qur'ani wanda da magana zai kawo akan namu kawo muku maganar abubuwan yanda suke faɗa da hadisan da suke koma zuwa gare su da ayoyin da suke koma zuwa gare su su yi tawilin su ban karasu yanda suka ga dama to ya da kai da wayannan ya da kai da wayannan sai ka ce su ma ijtihadi suka yi kuskure suka yi ijtihadi suka yi don haka la yanqudu al ijtihad al ijtihad al ijtihada a adalci za ka yi sai ka kalli dalilan akwai abin da ma ba a kallon dalilin watsarwa ake yanzu tawili ijtihadi ne amma akwai at-tawilul mazmum tawilin da ma ba a waiwayansa lahun ne haka malamai suka faɗa kuma ko littafi na usul ka duba
akwai tawili da yake qarib akwai tawili da yake ba'id la yahtamiluhu al-lafz to irin wannan tawilin wanda yake la yahtamiluhu al-lafz lahun ake kiran shi ba ma tawili qarib ko ba'id ba lahun ake la'akari da shi shikenan sai ka ce shi din bai da dalili yana da dalili amma dalilin shi baya hawa masalan da ake tattauna baya hawa juziyar da ake tattauna to akan wannan ne ba saboda ana da gefe ba a ganin cewa ba a so a amsa abinda aka faɗa sai a ce wai ijtihadi ne kowa ya rike nashi to kuma muka dawo muka ce eh mun yadda ijtihadi ne to akan ijtihadi kake tabbatar da ababan da musallamat ne aqdiyya ababan da aqida ce musallamat ne akan su zaka tabbatar da i'tiqadinka akan su ne fa suke zaka ga mu karanto shirman da suke kawowa a cikin ilimi suke wai aqida ne shi Shehu Tijjani za a gina za a dora masa minbari na haske ran tashi alkiyama a ce wannan shine limaminku wanda yake muku imdadi a gidan duniya musalla akan wannan ne fa sai a ce Shehu Tijjani ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi kaza akan abin da yace ijtihadi ne wanda ijtihadin ma ijtihadin ma khata ne akan shi yake gina ba akan ijtihadin ya gina aqidar sa tarana tashi alkiyama akan ijtihadin wannan shirmaman ijtihadin aka gina ganin Shehu Tijjani a nan tashi alkiyama aka gina duk fallalan da zai kawo aka gina fallalan Tijjaniya aka watsar da sauran al'umma aka ce ba su da matsayi duk akan wannan shirmaman ijtihadin ne shi yasa ba sa so su karba shi yasa ba za su taɓa yadda su karɓa ba sai aka ce wai a ijtihadi ne akan kuma ya san da matsalar ijtihadi ce la yanqutu al-ijtihadu al-ijtihada ya je yin munazara akan matsalar ji tsoron Allah mana ka san da cewa matsalar ijtihadiyya ce ka je ka yi munazara a kai har kana cewa yanzu eh ku ne akan hadisi ku ne a sunnatun nabawiyya ka san da matsalar ijtihadi ce hatta kai ka ga haka baka san da cewa ila yaqudu al-ijtihad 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 ba sai yanzu da aka warware matsalar Allah subhanahu wa ta'ala ya gane da mu dan haka dan karanto mana baitukan mu ji shirman da ke ciki dan karanto farkon saman baitin in karanto kasan baitin mu ji tunda ya ce wai malam bai karanta ba bari mu ji ran tashin alkiyama suke cewa rawaina anith thiqati anna imamana lahu yawm hasr al-khalq yudha'u minbaru rada armur rawaito daga wurin amintattun mutane su amintattun hatta a wurin malamin hadisi dan kace akhbarani man huwa thiqatun indi da bincike shi waye thiqa din fada mana majhuli ne mu a wurin mu tabbatar mana ta yaya ka gane cewa thiqa ne saboda mas'ala ce wanda take bukatun a duba a gina addini akai sai kace waye rawaina an thiqati anna imamana lahu yawm hasr al-khalq yudha'u minbaru to su waye thiqatun a fada mana sunayen su mana su kuma tayaya suka samu labarin daga wurin annabi suka ji ko a mafarki suka gani mas'alar da khilafiyya ce kace ijtihadiyya ce kuma kake gina aqidar ka kan yace fa yas'aduhu min wasitil khalqi jaharatan sai shi yazo sai ya hau wannan minbarin a tsakiyar halittu jaharatan kiri da muzu ana ganin shi sai haye kan minbarin sa ga wata falala ya samu nan tashi gaba khatimul awliyai أبو العباسي قطب الأقطاب سيجي ينادي به ذاك المنادي المشهير سمي ده كتاب رجل من سبا انت ده هكاني تشاو بعد ايه كده سورة متعني با ينادي به ذاك المنادي المشهير ونمي كده مشحرا و مي اقا مريا انا كرورو تاشي غابو ببن شهي يازو ينادي به ذاك المنادي المشهير انا ده غاوة تشاو غاشي ببا ku rike wannan nukutar cewa ba da yake da sauran ba a siyakin ba da yake da sauran mutane ba sai mu dawo hadisin da shi malam mu ne da yake kafa dalili akan cewa wai ai shi wannan cewa za a kafa masa minbari ai akwai wasu mutane Allah ya ce za a da kafa musu minbari na tashin alkiyama dan haka su kuma suna annabawa ma suna burin ma a ce suna da wannan matsayi zamu zo mu wurin mu gari shin shi kadai yake bantu da wannan matsayin ko kuma mutane da yawa kowa na iya fadawa duk wanda ya siffantu da wannan nan fa kebance shi ake shine mai wannan fallan dan haka yunadi bihi dakal munadil mushahhiru za a kurara shi za a daga shi a yada shi a cikin al'umma shi Shehu Ahmadu Tijjani Allah ya kai mu ranar cikin koshin lafiya Allah ya sa muna daga cikin waɗanda da mu gani
ranan da za a ƙaryata maƙaryata. Allah ya nuna mana wannan rana. Yace yaqulu lana, shi wannan mai kiran mai yadawa yana cewa yaqulu lana hadha imamukum alladhi, wannan shine fa wannan limamin naku. Yumiddukum fi dari dunya fayuzhiru ko fayuzharu. يقول يقول لنا انا تشمكو هذا امامكم الذي wannan shine limamin naku shugaban nan naku wannan wani shugaba shugaban da yumiddukum yumiddukum fi dari dunya fayuzharu shine shugaban nan naku wanda yake muku imdadi a ran duniya yake zuwa muku da madadi kamar yanda suke fada tara muku yawan madadi kawo muku madadi a duniya kamar yanda Allah yake yi mu'minansa madadi to shi ma madadi zai muku a ranar duniya inji ba fi dari duniya a duniya yana muku madadi fa yuharu sai a bayyana shi yace yakillu lisani anta addudi fadlihi harshe na yayi nauyi yayi nauyi anta addudi fadlihi wurin iya kididdige falalansa kaji ba shi falalansa ba irin na sauran mutane bane a falalansa na da yawa dan haka shi wannan matsayin nashi ba irin matsayi bane na kowa shi kadai ne qatimul awliyai qutbul aqtab ghawthul aghwas famadha yaqulu al madihuna wa yastaru wa yasturu me masu yabo da su fada dangane da shi me da su sadarta a cikin littafin su me da su rubuta a cikin me dan iya kaman nan shewa ajiba me zan fada dangane da shi ai barin ya fadan wani abu mai yawa ba awai duk wannan ma bai kai ba matsayin shi ba abin da yake fada kenan ba dan haka duk wannan abin da ya fada me yabo zai iya fada dangane da shewa Ahmad Tijjani ne ma za a iya rubuta a cikin littafi dangane da falalin shi ba za a iya rubuta ba yawa ne da al'amarin shi girma ne da matsayin sa anan ne fa sai yace ba ya kai ma kankat kankattin a cikin abin da shi da ya rubuta ba cikin abin da ba zai iya hakaitowa bane maqamatu kullil anbiya'i 'aliyyatun matsayin dukkan annabawa kululu tana da can sama take matsayin can kululuwa take can sama dukkan annabawa a sama suke ba ɗaya suke da mu ba mun yadda haka ne addini ya tabbatar amma duk da ku kun yadda fa matsayin annabawa na can sama idan kun yadda da wannan to ku yadda da cewa ba maqamu abul abbas a'la wa akbaru matsayin abul abbas sheikh ahmad tijani saboda kamar anan inda yace a farkon bai yace maqamu abul abbas a'la wa akbaru manaqibuhu laysat tu'addu wa tuhsaru farkon baitin kenan sai me bahfin littafin ya sauka sai ce abul abbas da ake nufi a can sama yuridu bidhalika sheikh ahmad يريد بذلك الشيخ أحمد التجاني مؤسس الطريقة التجانية مؤسس الطريقة التجانية ينا نفهم شيخ أحمد التجاني وان دي أسس الطريقة التجانية كارك ينام دي أغامة شوى بزي إيه بانسا با سيفة لشكين أبن لي إيه بانسا مقام أبي العباس أعلى وأكبر sai ce faqad faqa kullal arifina maqamatan duk shi ya ce maqamuhu amma mu ana abin da muka gani maqamatan sannan kuma da yaje karanta ku duba ku gani ya karanta ya kai su uku ina sauraron shi ko je gyara yin tintibe a larabci ba komai bane kowa na iya tintibe amma idan kai tintibe ka fahimta ka gyara fa lillahi alhamdu wannan nan cewa ka gane abin da kake yi amma so uku yana karanta wurin kamar yanda yake malam gyara shi ma so uku yana karanta wurin nan yana tafka kuskure a larabci cewa yake faqad faqa kullul arifina haka yake fada kullul arifina da cewa mashi fa'il ne alhali maf'ulu bihi ne laqad faqad faqa kullul arifina maqamatan laqad faqad faqa kullul arifina maf'ulun bihi ne faqad faqa kullul arifina maqamatan حقيقة الشيخ أحمد تيجاني يا ترى دكان عارفي وانا عارفن با عارفن نم با مسنا الله نبا باب مسنا الله ده ده سكا كان نبا نم با يكاو كله يا العارفين وان اك جينا سوا كله يفيد العموم
yace fa kado fa ka kullal arifina dukkan wani masani Allah shi Sheikh Ahmad Tijjani ya dara shi da dai shi wace ai akwai wani wuri yana cewa kaza kaza yana za mu kawo abinda in wani kana da cewa kana da mahmal kana iya tarewa to sai mu kawo wasu mu gani ya zaka ka tare su addinin naku cike yake da kafirci mu ba mu ce mu kafirai ba amma addinin naku akwai kafirci a ciki ku gyara abinda muke faɗa muku ne ku gyara faqad faqa kullal arifina maqamatan haqiqa ya fi dukkan ma'arifai ya fi su matsayi sai she fala taltafit li qawli man kana yunkiru kada ka juya ka kalli wanda yake inkarin wannan to ai mu ba inkari muke yi ba dalili muke bukata al aslu fi ad-din at-tawaqquf fi al-ibadati at-tawaqquf wal aslu fi ad-din at-tawaqquf illa idha warada ad-dalil asali addini shiru ake yi ba a cewa kai ba a shigewa gaban Allah da manzansa tsayawa ake sai Allah ya faɗa sai manzansa ya hakaito daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala sannan sai mu dauka daga nan mu attabi'una ne su Allah da annabi su ne al-matbu'u su ne ake bi mu dan bi ne dan haka hakaito mana daga wurin Allah da manzansa kawo mana alqur'ani ko hadisi inda aka ce wannan din yafi sa sai mu yadda amma aka ce kai a waiwaye mu ta ai mu ba inkari muke ba face da inkarin abinda bai zo a addini ba wannan kuma duk wanda baya inkarin abinda addini bai tabbatar da shi ba yake kawo dakhilat cikin addini to wannan kuma ai ba abinda wa wanda ya kai shi wa wanci kuma shikenan cewa marra aminkum munkaran ka kawo abu ka sa a cikin addini shikenan suka ce ga inkarin shi wannan hadisin ya fadi kenan قلتكم منكم امه يدعون الى الخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر كشغو ده وانا ابو كم انكاري شيكنان ا كاو دليلي سي مغانا الدين ني اذا الدين ني والله برامي انكاري با كاو دليلي الدين تشوا شيخ احمد تجاني يا دره دكان عارفاي كاو دليلي مفركي زي كوما مكو با والله مفركي زي كوما با وني اند ديكي كاو دليلي مفركي زي كوما ا مفركي يجي كربوا sije falajal zabit li qawli man kana yunkiru karka waiwaye dukkan wanda yake inkari a kawo mana dalili cewa za kai ga dalili idan ka kawo dalili kaka ce sai ka ce kuma duk wanda ya inkarin dalilin kaka waiwaye shi saboda ka kawo mai addini amma ba kawo addini ba sai ka ce kuma kar a waiwaye wanda yake inkari idan shi kuma yace babu shi addini ba sai ka ce ka waiwaye shi kawo mai dalili addini sai ka ce kai waiwaye wanda yake inkarin addini haka yake malam ina ganin kila malam zai kawo mana to ma saurare su je idan malam ya kawo mana wallahi karba idan malam ya kawo a addini inda aka ce Sheikh Ahmadu Tijjani ya fi arifina gabaki da wallahi karba idan ya kawo addini ba a mafarkin shehunsa ba sai ya ce yaqulu li jahlihi al-murakkabi kayfa dha dai dinga fada wai shi wanda yake inkari ba da jahilci shi murakkab am jahilci murakkab to kuma kai in ba jahilci murakkab bane kawo mana abu mai sauki kawo wa ba shi yabo ko mai sauki ba kodi ba haka kake fada to ga umara kawai zuwa da kai ka bude qur'ani sura 114 bude su kawai za kai ka dauko mana aya kwara daya kace ga matsayin Sheikh Ahmad Tijjani ko ka bude hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ga sunan ummahatul kutub al hadithiyya kada iya bude wanda kaga dama kace wa Sheikh Ahmad Tijjani ya fada abu mai sauki sai mu karba ba ku da kace wai abiri ne ja kulli jahilil murakkab kaifa ba to ake ne jahilul murakkab kai ne jahilul murakkab tunda baka kasa kawo dalili yafuqu wali qad atana muakhiru wai taya ya wali zai dara wa'annan arifan kuma qad atana muakhiru haqiqa kuma gashi yazo mana a ƙarshen al'amari to zaka ji dalili ku ji dalilin da yake kawo na Sheikh Ahmad Tijjani ya fi waliye ba dalilin da yake kawo kenan ba aya ba hadisi dalilin hankali wallahi zai kawo ba aya ba hadisi wallahi bari ya kawo dalili ba dalilin hankali zai kawo ko bar ku ji dalilin ne ga ce fa qul fi jawabi alaysa bimumkinin ka faɗa mai yanzu ga dalilin da yake ba shi dan Tijjaniya ga dalilin da ake shi shehu a teku yake ba shi Muniru kuma shi ya karanta ya dinga ta wannan shi ya karanta yana ta kamba ma cewa shehu shi za kawo dalili ba aya ba hadisi molan kazalla
to kwakwalwansa ya bi kwakwalwansa wurin mutane ne su ma suna iya tunani su kawo to mu alhamdulillah ba mu ce kwakwalwarmu ya kai mu yi inkarin abin da yake faɗa ba a'a cewa mu kai a kawo mana addini kwakwalwarsa a je kwakwalwarsa ba wanda ya ce mu ba kwakwalwarsa addini aka ce mun bi a je kwakwalwarsa kwakwalwarsa kuma tana iya samun halal dan adam ne tana da iyaka kawo mana inda za mu yi addini da shi mu koma zuwa ga Allah mu san cewa Allah muka bauta ma abinda muka yadda da shi Allah ne ya faɗa da mu samu lada amma abin da shehu Atiku yayi tunani ba lada a shigi sai ya ce faqul fi jawabi alaysa bi mumkin ka faɗa wurin bashi amsa ga dalilin intijaniya shin ba zai iya yiwuwa ba ji ba da imkaniyya al-aqliyya al-imkaniyya al-aqliyya da shi kawai ke kafa dalili alam yaku ba'da ar-rashi ya sahi yumtadu shin ya kai aboki baka ga idan aka yi ruwa ba haka malar muni da ce an aka yi yup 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 sannan sai ruwa zo sha an kawo dalili wai idan aka yi yup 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 sai a yi sha dan Allah wannan ne addini an ce ka kawo aya ka kawo hadifi kana cewa idan aka yi yup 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 سبحان الله نعوذ بالله من هذا الجهل من هذا نيمان سرن الله إيرن ونن جاهل تن أتكين الديني شيء سام من الله سبحانه ما ماشي من الله صلى الله عليه وسلم يفدا شو وذو كتيدين زو سند الأمة مسلمة يجاسو ما لم يجاسو تفي أبر جاهلي سونس كيوم تاني فدوا سنقوم النبي صلى الله عليه وسلم بشيء بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ musulunci ya fara yana bako al'amarin sa garibi ne a wurin al'umma sannan kuma zai koma bako zamanin yazo wani wai fa zai kafa dalili ya ba shari'a wai yip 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 sai aka zo sha shikenan an baka dalili shi wa Ahmad Tijjani ya fi kowa masha Allah Allah ya saka da alkhairi amma mu ba wannan fa aka umarce mu da shi ba ai ko hadibi da gawo shi wa Ahmad Tijjani ya fi kowa ko ba a mafarki ba dan mafarkin mun riga mun gawa baka amsa in kuma ita da ka zo kana kasha ka zo ku sake na kashawa to bari mu ji abin da yake cewa tabassar faqad faqa annabi muhammad tabassar ka sa tunani mana ka ji ba ka kuma dalili ba tukunna ba dan a ce ka sa tunani Allah subhanahu wataala sai ya kawo dalili a shari'a sai ce kuma fa'tabiru ku yi tunani ku sa kwakwalwa haka Allah yake cewa kai kuma fa yanzu ba dalili wai fa'tabiru kuma i'tibarin ba da umarni daga wurin Allah ba umarni daga wurin Shehu Atiku al-marhum yace fa qul fi jawab fa yace tabassar faqad faqa an-nabiy muhammad ka sa tunani ai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam فاق النبي محمد أن محمد يافو كوا فاق جميع الذي من قبله كان ينذر يافو دكا وند يزوي وأزي كافن زوانسا هكا ني أما قياسا أنبو كي دشيو تجاني تو إنا ربنا قياسي إنا الأصد إنا الفرع إنا الحكم إنا العلة أبا قوة لأبا يا كاسا كاوا amma wai kuma yana kiyasin annabi da Shehu Tijjani ba dalili ba komai tabassar faqad faqa annabi muhammad jami' alladhi min qablihi kana yunziru kasa hankali hakika annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan wanda yazo bayan sa yazo kafin sa yana wa'azi annabi ya fi shi haka ne annabi ya fi shi amma Allah ya fara ba mu dalili a qur'ani annabi yazo kuma ya kara tabbatar mana da hadisin sa kai ina inda Allah ya faɗi wannan annabi ya faɗa a cikin hadisin sallallahu alaihi wasallam wai sai yace ba da yabanci ya gama kawo dalilin shi na hankali ya gama kiyasin annabi da Shehu Tijjani wai kadhaka abul abbas kana wa kana wirathuhu shi yace warithuhu ne muna abin da magana kana wirathuhu yace kadhaka abul abbas kana wirathuhu haka ma shi abul abbas gadan da yayi wa annabi ata akhiran ya zo daga ƙarshe ne fi awliya Allah yabharu yazo daga karshe daga cikin waliyan Allah subhanallah
حد إني كرامته فاقت كرامات غيره لأجل وراثه فما بعد يحذر يا شي كرام كرام من سا يا فدكن كرام من دكن ولي كرام من دكن وني وندا با شي با كرام شي يافي ناسا saboda gadan da ya ma annabi Allah subhanahu wataala ya shiri to wannan idan kaga mu tawil kaga mu haƙincin ka babu dalili in ma ka ce wai bai fi annabawa ba muna iya sallama ma anan tasliman jadali ka ce bai fi annabawa ba mun sallama maka ku saura da jama'a saboda idan kun bibiye shi ku san abin amsa ne da bayar idan yana iya cewa ya fi annabawa bai fi annabawa ba ya gama tawilin shi babu dalili to sai mu ce masa me dalilin shi na cewa yafi dukkan waliyai kawo mana dalili a addini ba a hankalin shehu a ce ku ba ko a hankalin wani shehu ko a tunanin ka dalili a addini to kuma wannan bashi na farko kenan bashi na biyu ga wasu baitika dan karanta a gurguje kuje yanda Allah subhanahu wataala yake magana dangane da Allah subhanahu wataala yana magana dangane da Allah subhanahu wataala amman yujina cewa amman yujibul muttar idha da'ahu wa yakshifu su wane ne yake amsa wanda ya shiga kunci kuma Allah yake yayi masa wannan jarraba wanda yake ciki dukkan annabawa da suka shiga kunci Allah suka koma zuwa gare shi domin ku yi koyi da su annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi yana koyi da annabi ibrahim idan ya shiga kunci Allah yake koma zuwa gare shi kai ma an umarce ka da kai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam idan har da gaske kake yi dan haka anan sai mu ji shehu atiku baitukansa na farko baitinsa harful hamza da ya kawo cewa a shafi na 35 baitinsa na hamza harful hamza baitinsa na farko abiyatu shikaya ila khatmi ahli alwilaya baituka dai na kai kokensa ga wanda yake cika makin waliyai ahlul wilaya dukkan ahlul wilaya shine cika makin su ya kai baitukan sa na koke gare shi an shiga matsatsi ne ila a lokacin sa to sai rasa wanda dai koma zuwa gare shi ga khatimul awliyai sai mu ji ya kamar amsa dangane da wannan al'amura ne wanda an shiga tsanani Allah yake koma zuwa gare su amma koma zuwa ga khatimul abul abbas وانا خاتمي اهل الولايه ابو العباسي الشيخ احمد التيجاني يتي انا مالا يجي تشو وانا يربو تلتافي يجي تشو كتب الى الشيخ احمد التيجاني يشكو اليه ضيق الحال والشده والاحوال يربو تونن لتافن ونن بيتكن زواج الشيخ احمد التيجاني yana kai kokensa dangane da matsatsin da ya shiga da tsanani da firgici na wannan lokacin yace ya sayyidi ahmad at-tijani khud bi yadi anta al-malaz fa hadha al-hal fi dhiqi ya kai sheikh ahmad at-tijani ka kama hannuna anta al-malaz kai ne abinda za a koma zuwa gare ka kai ne mafaka fa hadha al-hal fi dhiqi wannan halin da muke ciki ba yana cikin muna cikin matsatsi kaje fa shi yake roka anta al-imad aya ghawfi wa ya sanadi kai ne bagin shi ina kai ne ghawfi na kai ne mai ceto na wa ya sanadi kai ne abin dokoro na ba Allah ba wa anta kahfi idha ma kuntu fi diqi kai ne kogo na ma'ana idan dan ji in rabe yanda ashabul kahf aka koro su suka shige kahf suka shige kogo dan haka shi kogonsa shine Sheikh Ahmadu Tijani nan ne dai je boye idan ma kuntu fi diqi idan na shiga cikin matsatsi wa anta babu najati anta munqidhu man kai ne kofar tsirata idan an koro ni na dirka ko da gudu ta wurin ka ne idan na shige shikenan na tsira anta munqidhu man qad kana mushtabikan fi shiddati diqi kai ne mai tseratar da wanda ya kasance a da baibaye a cikin mai tsanani kai ne mai tseratar da shi don haka shi yanzu a da baibaye yake cikin kunci an mai kullun goro kuma bai tuna Allah ba Sheikh Ahmadu Tijani tuna mai amsan da za ka bayar anan
يا غوث كل مريد لاذ مرتجفا، يا مي سير تدا مي بادا اجاجي غوا غا كل مريد دكان وان مريدي. سيجي لاذ مرتجفا وان دي كوما غريشي ينا مي ككروا يا شيخ فما زيبا ينا مي ككروا وانا ابني فرغيتا كزو كنا ككروا كنا صورو كنا cikin tashin hankali washi ne gausunsa mimma arahu min al-ahwali wad-dhiqi na daga cikin abin da ya furgita shi ya hatara mai da hankali na daga cikin ababan furgici a cikin matsi ya khatim al-awliya ya man yumidduhum ya kai cikamakin waliyai ya kai wanda ke musu madadi ba Allah ba shike wal dukkan waliyai madadi يا قطبنا الختم فانقذنا من الضيق يا كي قطبمو يا كي تشكمكي فانقذنا من الضيق سيرة تدمو باشيو عمر تجاني فدا صورا باشيو عمر أتيكو وانا أبو بكر أتيكو با أدى صورا مداني يا سيرة تدو صورة تشكين ديق بنا مبا بما نيمواني مبا الله سبحانه وتعالى داكي يتشك بدا كورو وانا الأمر قباكي دي بيت والله روقون وانا ألاني bana son tsawaita muku ne amma ban son tsawaita muku amma ya koma wannan baitikan wannan kawai kadan da na faɗa duk sauran ilan maimaici ne ko makamantan su ya ba mu amsa dangane da wannan dan Allah ya ba mu amsa dangane da wannan shi abin da ya karanta roƙon wannan Allah a cikin matsatsi cikin kunci cikin hali na firgici cikin hali na tashin hankali roƙon Sheikh Ahmadu Tijani a addini mai dalilin sa dan nan tsaya kawai ya kawo mana wannan idan ya kare Sheikh Abubakar Atiku a can ya ce ba haka ake nufi ba nan ya kare sannan kuma can inda muka kawo muku dalilai mun san da ya kawo shi bohi dan haka mun tara wasu dalilai anan sai ya kawo shi ba da namu warwarita insha Allah ta'ala dan haka wannan in uwa muqaddima ce kawai nayi kawo insha Allah daga baya akwai karatukan da su zo insha Allah ta'ala akwai karatukan da su zo dan haka da wannan nake cewa subhanakallahu wa bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. دوّنا دنسيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.